dalilai ne suka haɗu da yawa. Hatta magana Allah bai ce ai karatu a yanzu dai wanda muke yi al'amura ne suka jawo ta, karatu ne ya jawo ta. Dama masallaci ba za ta rabu ba. Radda zai yi wasiya ƙarshe ce da Qur'ani da Ahlul Bayt suna haɗe. Ba za su rabu ba sai a gaban tafki. Shi yasa in dai za a yi magana addini ta gaskiya dole sai ka ji su ko za ka fashi. Ba daga ni ba ne haka Allah ya tsara abin. Kuma me ya jawo wannan kuce-kuce da sauye-sauye da ƙare-ƙare da rage-rage addini shi ne da 'ya'yan ma'aiki. Ita ta haifar da duk musibar nan. Shi yasa ka kasance cewa zafin ƙaunar Ahlul Bayt ne. Wanda wani lokacin su mafi ce shi an ci to mu akan Ahlul Bayt duk irin sunan da za ka ba mu ka ba mu a kan Ahlul Bayt duk yadda lamari zai juya in dai a kansu ne tare da su saboda su wannan ka nemo wanda ya fi shi ka sa mana wanda kake ga mana kaɗan ƙarami ne nemo ƙato sa mana za ka same mu masu wuyan ɗauka da izinin Allah. Cutarwa, azabtarwa, kulle-kulle, makirce-makirce a kansu muna cewa duk kaɗan ne wallahi tallahi billahi in gobe za a yi ajalina a yau zan yi bayaninsu ba gobe ba ko yau ɗin ba yau ba ko yanzu. Ina fada ba sai ta sa hausu sai ta gawo.